a ƙarshe kuma kiran da zan yi ma gwamnati shine hanyar da ta ɗauka domin dakatar da masu zanga-zanga da hanyar da ta ɗauka domin nuna jin kai, wannan hanyar bai yi ba. Wannan hanyar da shi da babu duk ɗaya, kama matasan da suke wannan abin da sauransu dai sa zuciyan wasu ya ƙone ne. In an ga matasa suna abu sai a yi ƙoƙarin a kama su ko a yi ƙoƙarin a musu wani abu na tilasti. Babu tilasti, doka ya ba da dama mutum ya yi, addinin musulunci kuma bai hana ba. Babu wani wanda yake da ilimi ingantacce da dai ce maka zanga-zanga haramun ne a addini, babu wannan. Sai dai su malamai suna da nasu nazari, su mutane ya kamata su saurara wa malamai, saboda idan malamai ba za su yi magana a saurare su ba to shikenan babu wani mai kima, babu wani babba kenan. Hakika malamai suna hasashe akan abin da zai amfanar da al'umma, amma a yi ta zagi, a yi ta aibatawa, a yi ta kushe, a yi ta tsinewa, a yi ta ƙarya, a yi ta ƙazafi, ana kirkiran abin da babu, ana jinginawa, wannan shi ma musiba ne a gare mu. Saboda haka hanyar da gwamnati ta ɗauka ba hanya bane da zai bulle. Sannan kuma hanyar turawa da shinkafa tirela 20 zuwa jihohi, wannan aikin banza ne, shirme ne wannan, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ana maka maganin al'umman da sama da jiha ɗaya, misali jihar Kano za ka samu mutane sama da miliyan 20 a jihar Kano, an ɗauki shinkafa tirela 20 an kai musu, kwaya ɗaɗɗaya da su raba ko kwaya biyu. Ainihin tunanin shine a dawo zuwa ga takunkumin da aka ƙaƙaba ma al'umma, wannan tallafin da aka ɗaɗɗauce na abubuwa ɗin a mayar da shi, bodojin da aka rurrufe na shigo da arziki daga wasu wazaje a bubuɗe, tunda mu komai namu fita ake yi daidai da man fetur da muke da shi a Najeriya fa. Ba a Najeriya ake tace man fetur ɗin ba, sai a ɗanyensa ake sayar da shi ma ƙasashen turawa, su kuma su je su tace sai su dawo mana da shi a fetur su ƙara kuɗi da yawa, mu kuma mu saya. Yau an ce ga attajiranmu sun fara kai matsayin da misali Dangote da yake da yayi refinery, babban refinery, wanda ana maganan cewa idan an dafa masa wani abu ne na musamman wanda zai dada kawo ma kasan jin kai da tausayi da sauransu da kuma samun saukin rayuwa, amma an tottoshe. Saboda haka halin da al'umma suke ciki, shugabanni ko me ya faru su ne mas'ul akai, kowane irin musiba ne ya faru su ne mas'ul akai, kuma Allah ubangiji bare basu ba. Amma ya kamata matasa su samu kwakwalwansu linzami. Idan mutum ya shiga cikin damuwa ba dai ba zama bane ya zama mahaukaci, ya rike kansa, ya yi dabɗin kansa, kuma ya zama to akwai wanda da su faɗa masa ya ji.